Yanzu muka samu labarin wani matashi ɗan ƙungiyar Bijilante ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma matasa sun aika shi garin da ba a dawowa. Masu kallo ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin cikakken yadda al'amarin ya kasance. A daren jiya ne wani ɗan banga musulmi ya yi mummunan furuci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a unguwar Lube da ke birnin tarayya Abuja, inda ya je kama wani bawan Allah sai aka taru ana ta bashi haƙuri. Shine ya ce ko fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi haƙuri ba zai haƙura ba. Daga ƙarshe ya faɗi mummunan kalma akan baban Alƙasim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau Asabar ne da safe jama'ar musulmi suka je ofishin 'yan bangan domin neman wannan bawan Allah da ya aikata wannan mummunan zunubi. Suka yi binciken duniya ba su gan shi ba, a ƙarshe suka garzaya gidansu inda suka tarar da shi yana cin abinci, ashe abincin ƙarshe yake ci a duniya. A nan take matasan suka kama shi suka aika shi garin da ba a dawowa, sannan suka aza tayu suka ƙona shi a cikin Tifa Garage da ke unguwar Lube da ke Abuja. Yanzu dai 'yan sanda sun mamaye gurin da abin ya faru. Wataƙila wannan labari bai yaɗu ba ne saboda wanda ya ɓatancin kuma aka zartar masa da hukunci musulmi ne. Ya Allah ka daɗin tsira ga fiyayyen halitta, ka sanya mu cikin cetonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.